ashe riga ne in ka sa dinga yabanka dan da ya bar ka hakika wasu su dinga yin kyarar ka a garin akwai labari mai bacci kucan sai farka karkaya da umma da abba su ne ginshigen girman ka matsalar dare da na auna baka kana mai doso ka a cikin gari ko dangi karka zamo kamar cinnaka duk abin da kai shuka zai je har cikin kabarinka duka daina bin rodin duniya za ta kai ka ne ta baroka tafi sannu kwana ne sarabanka yana anan bisa gunka wata rana sai labari ko mai zai wuce ba shakka tashi kama manzan Allah shine tsayayo cetonka in ka bi shi ka fara bauta ko da ma a bayan ranka yanzu zamani ya sauya mun dauko adar hankaka rike naka shine naka barburga idan an baka damuna da zarar ta zo mai noma su kan je shuka na ji an faɗa cewa kunne shine yake bisa kaka ko daji akwai wahala hannu ɗaya yayi ɗaukar jinka mai gudun jini ba zai iya yin fawa ba ai ba shakka duya da zafin karni karka guje wadda soka in ana bikin ajoran nan za kai ganin yan harka rinka kas da kai gun manya nan za kai ganin albarka da na hanga wanda ya fi karin ka tuno akwai bayanka me yasa ke ta tsanar mu dan mun ɗau fagen yin waka wasu har suna mana radi wai mun zam kamar yan iska wanda dai nufin Allah me za a yi da dan hankaka ni sadiku yan sanin waƙiya za a ce nai saka gobe na ga Allah ai wata dan tsanin gani zan taka in ka ja uwa shan jifa dole mu ce da kai dan kuka wanda dai yake yin waka dan so ku ta yi marbarka nura ya faɗa zan nana ta karkuce da mu ya maroka